Maker Productions. Rayuwa da mutuwa da haihuwa lokaci kawai dai suke jira. Maker Productions. Lokaci Allah ne da lokaci, lokaci kawai ba shi ma jira. lokaci Shi ke canza zamani. lokaci idan ya ishe maka ɗaukakar ka ce za ta zo maka a karkano na kyashi da hansada. Rabu zai yi wa ko kana daga Lokaci, Allah ne da lokaci lokaci, kawai ba shi ma'ajira lokaci, shi ke canja zamani. lokaci idan ya ishe maka ɗaukakar ka ce za ta zo maka karkano na kyashi da hassada. Rabbi zai yi mako kana daga. Yau ku lura ba a gobe ba, ɗaukakar ka ba a tawa ba, arzikin ka ba a nawa ba, in ya ba ka ban damu ba. Daɗi na da duniyar na kamar gani da yaya, wata ran ka zama soya suke zama makiya. Duniyar tana ta sauyi ne, ita mai kama da bene ne, don mai hawa da sauka ne. Wata ran a ce da kai kai ne, wata ran kwasai a ce wani ne, ran da za a ce kai ne. Ka sani ka fara sauka, ka fara sauka a ɗan uwa. Lokaci, Allah ne da lokaci lokaci, kawai ba shi ma'ajira lokaci, shi ke canja zamani. lokaci idan ya ishe maka ɗaukakar ka ce za ta zo maka karkano na kyashi da hassada. Rabbi zai yi mako kana daga. Lokaci Allah ake da lokaci, zamani Allah ake da zamani. Lokaci Allah ake da lokaci, zamani Allah ake da zamani. Allah ake da zamani, Allah ake da lokaci. Wani baya a yi maka kuma ba shi hana maka, to ka ɗauki harama numfashi a ƙorama, kyale masu handama ko kuma masu tsangwama. Idan Allah ya ce da kai waye zai yi babu kai, to ka kama addu'a kyale masu yin ba'a. Allah ake da zamani wanda ya so yake yi wa, Allah ake da lokaci wanda ya so yake yi wa, Allah ake da arziki wanda ya so yake yi wa. Lokaci, Allah ne da lokaci lokaci, kawai ba shi ma'ajira lokaci, shi ke canja zamani. lokaci idan ya ishe maka ɗaukakar ka ce za ta zo maka karkano na kyashi da hassada. Rabbi zai yi mako kana daga. In wani ya bata wani zai gyara, in wani ya koka wani zai dara. Cikin ƙudurar Allah yadda yake sura, in muka kalle ta da bamban ya tsara. Hakan ya sada cikin uwa bayan wa baki shin ruwa, ya rayu sau babu damuwa. Uwar ta kan kai ga haihuwa, ta saukala babu ɗemuwa, ko ana ruwa rabu zai mata babu tambayar ya hakan ya wuce hakan. Lokaci, Allah ne da lokaci lokaci, kawai ba shi ma'ajira lokaci, shi ke canja zamani. lokaci idan ya ishe maka ɗaukakar ka ce za ta zo maka karkano na kyashi da hassada. Rabbi zai yi mako kana daga. Lokaci idan ya ishe maka ɗaukakar ka ce za ta zo maka a karkano na kyashi da hansada. Rabu zai yi wa ko kana daga. Lokaci idan ya ishe maka ɗaukakar ka ce za ta zo maka karkano na kyashi da hassada.